Allah ya ce fala wa rabbika, na rantse da ubangijinka. Magana ta yi girma ba. Allah ya rantse da kanshi. Allah yana da ikon da zai rantsuwa da komi Allah in yana so zai rantse da shi, amma kai baka isa ka rantse da koyi ba, sai dai ka rantse da Allah ko da sunayensa ko da sifofinsa. Ba a rantsuwa da manzon Allah. Na rantse da annabi, ba a rantsuwa da annabi. Na rantse da Kaba, ka rantse da tsumma. An gane? Na rantse da rawanin shehu, ka rantse da wari. Wani rawanin wari yake, ba wanda ya saka. Muna ganewa? Yawwa, ba a cewa na rantse da aradu, ba na rantse da rana. A duk wanda zai rantse, in ji manzon Allah ya rantse da Allah, to Allah ya rantse da kansa da kansa. Fala wa rabbika. An gane ko? Laɗin na gani ba ta korewa bane, za'ida ce kawai. An gane ko? Ba ya tana korewa bane. Kamar yadda na giya muku, na bada wata aya guda ɗaya, na ce muku wallahi in ta tsaye da yan kalakato, in wallahi ba za su iya tasirin ayan nan ba. Kaji na ce maka wallahi. wannan aya ita ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. سيها أنا وجم مكاد سوكا من سو بكوي. نعم. سونا؟ سو بكوي. Dalan tambaye ko na bu? Duk wanda ya san garin Gombe, idan kana wata ƙasa aka ce maka ka san Bolari da Fantami, in kana Najeriya ina zaka fara turowa inda suke da anguwa Bolari da Fantami? Wani state ne? Gombe. Na'am? Ina? Gombe. Haka ne? Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki, man su urgar da atrar injila sai suka dinka bibiyan abinda shaydanun suke karanta musu akan mulkin annabi Sulaiman. Sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, ai wa ma kafara wa ma sahara. Annabi Sulaiman bai ilimin tsafi ba. Bari ka gane bambancin tsafi da mu'jiza. Idan annabi yayi abu, shi nasa sunansa mu'jiza. Idan wanda ba annabi bai irin abun da annabi yayi, sunan nasa tsafi. An gane? Dan tatsine bai isa ban manta maka wannan ba. An gane? Yawa, dan mai tatsine. Annabi misali Rukana wani murdaddin mutum ne a zamanin annabi, yace ba zai yi imani da manzon Allah ba har sai annabi ya kira bishiya. Ba mun faɗa ba? Ta zo ta shaidar da manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan damun ya buƙaci su yi kokowa da annabi, shi yana iya kokowa da mutum 5-7 doke su ya kada su. Ya ce ba zan shiga musulunci ba ya Rasulullah, ya Muhammad ba zan shiga musulunci ba sai mun yi kokowa, kana kada ni zan musulunta. Annabi ya ce an gama. Suka baje, kowanne annabi na da ƙarfin mutum na 40. Kafin ka ce sakon ɗaya da hannu ɗaya annabi ya kada shi, ba ɗagawa ba komai, haka ya jawo kawai faɗar da shi. Ya ce ha'a, wani miji da sunan mata Hajara, ya ce ban shirya ba. An gane ko? Mu sake. Aka sake, annabi ya kada shi. Nawa kenan? Ya ce kai, tun da ake a duniya ba a taba kada shi a kokowa ba shi, yau ga annabi ya kada shi.